Allah dan annan botiki daga dan faduwan nan har ya fashe wai yanzu a rayuwar nan ba inda zaka je ka sai botiki mai kyau ba inda zaka je ka sai botiki mai kyau duk ƙarya banza ce amanar zakara ya za kana ta fama faɗa cewa wai babu inda zaka je ka samu kuɗi duk ƙaryar banza ce yanzu ba inda zaka je sai ka ji ana wai botiki mai nagarta ni ba duk botikin da na siya sai ya fashe to sha kuruminka kar ka ce haka ka je ka sai botiki dama irin waɗannan dama ta za a ga amincin su yanzu kai so nawa kana siyan wannan botiki wannan na biyar kenan to ba dole ba babu inda fa za ka samu wani kaya na robobi mai aminci face Sarsabi Stores. Sarsabi Stores su ne nan suke da kayan robobi kala da kala ba ma kayan robobi ba har kayan electronics suna saidawa sannan da kayan kitchen sannan da kayan cikin ɗaki fannin su gadaje kayan amfani na yau da kullum na cikin gida babu inda za ka samu masu nagarta masu aminci kuma cikin sauki face Sarsabi Stores ba. amma kai kana gani da suna da nagarta dan an sha faɗa min irin waɗannan maganganun sai na je na yanzu gashi a gaban ka ne ka ga jari kwarai ma kuwa ni na gani kuma ya fashe to ni na gaya maka ka gwada ka zo mu je yanzu Sarsabi Stores ya saka zo kusa nan dai wanda yake kasuwan bacci daidai ran about ashe ma ka sani shine tuntuni baka je ba to yanzu mu je zaka ce na gaya maka to in dai haka ne ai ya kamata mu dinga mu shikenan to da ina da wani uzuri da zan yi amma tunda ka ce haka mu je to ai taimakon juna ne ya kamata ka taimake mu Malam zakara. Ina ga sai washe baki kake gana wani cikin lafiya kuwa. ai abokina tun san da ka kai ni na siyo botikin kai har ɗan ne na taka shi na ga bai fashe ba na ce a'a ni ba abin da ya ban mamaki ba wurin da ka kai na ga kayan wuta na ga kayan jarirai na ga robobi na ga kayan kici kai ni ko yanzu ina gaya ma hatta singiletin suna siyarwa a wurin nan zan koma saboda na ga inganci nan tattabi daidai ran abautin nan ba zan dinga ƙetare ran abautin nan ai yanzu ni ko ina duk abin da ake siyar sai na je na duba shagon babu sannan in je wani ai baka sani ba masu zuwa Dubai ma ba kan su wala in ka je tattabin nan na daura da kasuwan bacci daura da ran abau ka riga ka gaba komai me ba za ka siya ba Gani ya koyi. na riga na gani ba ka kai ni ba ga zahiri na kai amma na da kai na da kai Ka fashi haka ka sani ne saboda amincin su ne ya sa Allah kai da wajen da. a ni yanzu komai na ga ma har singiletin ne din akwai a wani Alhamdulillah to na gode da ka gane haka. Jama'a inda za su gane haka to da an daina asarar robobi. Robobi da sun daina fashewa a garin nan. kayan kicin Kwarai ma kuwa. kayan jarirai Kwarai ma kuwa. duk su tafi can firij Kwarai ma kuwa. komai ka je ka siya a can tafi Dubai ta dawo kusa ke. Dubai tana kusa an mu Dubai din mu Ci gaba da wanki. na gode fa Ci gaba da wanki. na gode Sarsabi